أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sauka mana da ruwa a wannan yammaci muna roƙon Allah ya sa albarka ya zama dalili na rayar da bayi da halittu duka kamar yadda muke gode masa da ya sa muka cika goma na farko na watan Ramadan mun ci sulusi na daya sauran sulusai guda biyu kun ga kwanaki suna tafiya ayyukan mu suna karanci me abin yi dole mu yi tunani kowa ya shiga taitayinsa ya yawaita aikin alkhairi mai yiwa Ramadan na gobe wasu ne za su yi tafsiri a nan Allah ya sa mu cika da imani yau muna 11 ga watan Ramadan shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya dace da 12 ga watan 4 2022 muna cikin suratul juma'a zamu tashi kan fadin Allah subhanahu ya ayyuhal ladina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil juma'a haka ne na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhal ladina amanu idha nudiya lis-salati يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله جل جلاله وقدرته يكي تشوى يا أيها الذين آمنوا يا قوة عند سكي إيماني إذا نودي للصلاة إذا أخي كرا إزوا قصلا من يوم الجمعة نرانا الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله تقوي سولي كجي زوا أنبتون الله وذروا البيع كبر سيد سيروا ذلكم زوا سلا إن دزاكو إن خير لكم شيء في الخير غليكو إن كنتم تعلمون دعاتكم يساني فإذا قضيت الصلاة كما إذا أكا إذا دسلا فانتشروا في الأرض كيادو تكين كسا معناكو إتفيا wajen kasuwancinku wajen sana'arku wabtagu min fadlillah ku je ku nema daga falalar Allah amma dai wadhkurullaha katiran ku ambaci Allah ambato mai yawa la'allakum tuflihun don ku samu rabo a kiyama wannan ita ce ta sa aka kira surar da sunan suratul jumu'a innama sumiyatul jumu'atu jum'atan li'annaha mushtaqatun min al-jam'i an tsago ta ne daga al-jam'i wato haduwa an kira ta daga al-jum'a da al-jum'a da kuma al-juma'a duk an kira ta da wannan sunaye diddai suna ce ta rana da Allah ya zabe ta ta zama fiyayyen rana wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u
ويختار. أديني مسلمتي مسلمي أكو ونساتي سنة هدوء دومين وانا رانا ميجرما وانا زاسو حالتي من يمن يمن سلاتي إن دلي ما ميدا بندبان سنة بعد هدوء بي أكام موضوع عيدا بندبان وانا ساكو دا أكي قباتر وأكو وشيسا أكو ونساتي نرانا جمعة ساكو ننجاران أبي أمتاني كوز آوة تدسو دا قابين دباساي كوكوات اتدسو قابين دي كماتسي. النبي صلى الله عليه وسلم ده هجرة مدينة تازما دولة مسلنشي با ابن دا اكي سي ساكو تمنبري اكي اسروا. النبي انونا ابو يفارو زيهو منبري يهي خدبا انا جمعة ني جمعة انبا جمعة بني ما زيهي خدبا فرقون جمعة انيتا مدينة ادي قولي مبين هجرة منزو صلى الله عليه وسلم yin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan saukarsa daga tabuka yaje ya gabatar da juma'a ta farko akwai kaulin da ke nuna kafin zuwan sa as'ad ibn zurara al-ansari shine farkon wanda ya hada mutane a sallar juma'a yayi musu wa'azi kuma yayi musu salla kuma aka yanka akuya aka ci a dai kaulin kuma mus'ab ibn umair ne radiyallahu anhu yayi juma'a shine jakarar manzo sallallahu alaihi wasallam na farko a madina shine yayi juma'a almuhim juma'a an fara yin ta a madina mutane nawa suka fara yin juma'a ko da mutane nawa juma'a ke tabbata al-ikhtilafi baina ahli al-ilm maganganu sun kai 15 akan mutun nawa ne za su yi juma'a amma mafi karfin maganganu ne guda 2 zuwa 3 akwai mai cewa mutun 30 akwai mutun mai 40 akwai mai 12 me yasa aka ce karancin sa 12 saboda ayar da zamu zo wai zan au tijaratan aw lahu min faddu ilaiha lokacin da masu fatoci suka zo suka buga wato gangan su na kiran mutane sayan kaya da yawa musulmai sun je wajen sayan kayan wanda suka rike a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ba su wuce 12 ba da su yi juma'a sai aka ce aqalluhum 12 rajulan mutum 12 sune za su yi juma'a أكثرهم لا حد لهم تو أين ذا أي جمعة أنا أي جمعة أني أغري أبراني غرين ديك جماعة سنزونا دكانسو كم با أي جمعة أفيلي حكا ذا أي جمعة أني أولين ديك جيني كوكي وي كما رد النبي صلى الله عليه وسلم يتعاد جمعة أما صلى الله عليه وسلم نمدينة أما صلى الله عليه وسلم ذا أي باب شردي وجن جرمان سا كو كان كان تنسا amma ne zaman to masallaci ne ana so imam ya hawo wani tudu ya hawo minbari in babu ko bulo za a aje ya hawo ya tsaya annabi sallallahu alaihi wasallam farkon juma'a da ya fara kututurin dabino ne yake hawa yayi huduba sai da wata mata ba ansari ya ta sa danta yayi masa kujera wanda za a taka a hawo sai annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya fara sallah ya tsaya yana huduba kan wannan kututu abin nan katako da akai na itace har kututuren dabino ya fara kuka annabi ya sauka yazo ya kama shi sai daina kukan sai ya koma ya ci gaba to wannan shine inda ya kamata a yi juma'a ba a juma'a a wajen masu gona misali kana da gona kun je kai da mutum uku biyu ma'aikata kuna aiki lokacin sallar juma'a yayi ɗayan ku ya zama liman ku uku ku tsaya a ina za ku yi minbarin ina juma'a ina huduban saboda haka ba a yin juma'a idan ba a samu adadi da ya kamata su yi juma'a ba aƙallin sa mutum 12 aksarin sa la hadda lahu kuma za a yi huduba huduba kuma a ciki akwai karanta aya da hadisi da kwadaitarwa ko tsauratarwa za a bude da hamdala za a yi wa annabi salati huduba ta yi idan mutum yazo yace alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in qala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim sai zauna ya tashi nabi yace alhamdulillahi hamdan kafiran kama amara wassalatu wassalamu ala
أفضل البشر أما بعد واتقوا الله فيما نهى عنه وزجر يغفر الله لنا ولكم من تنات تكون أبوه ناتنا تدلكوا بها وبتماكو وانا شيني هدو بانسانا كرشا أقول نفركو ينكا انشان ذا أمانا كرشا نغمنا يجلسا هدو بس وانا نفركو اندنا يكما هدو برشا قباجي ني إدن أنا روا إدن أنتا ده هدري أنا روا مالا فما يعمل زي كرانتا سيسوكا to huduba ana so dai a samu godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma wato kodaitarwa ko tsawatarwa wannan ita ce hudba ana yin hudba ne da larabci babu laihi za a fassara mutane da ba sa jin larabci da yaren da suke ji amma ba za a sauke hudba da larabci bane larabci shine asali an takuna al khutbatu arabiyya bil arabiyya za a yi da larabci za a yi ko da mutanen ba sa jin larabci ayi da larabcin amma ina amfani mutanen gari ko mutanen kauye gaba ɗaya sun zo juma'a an yi huduba mallan ya ja aya ya ja hadisi yayi wannan amma kalimar mallan fa nayi gulum yayi ma'ana ba abin da zaka ji saboda haka kai dan mulakhas din huduban kace ga sakon da muka isar din kuma za bar haka ba ko ku sa wani ya fassara almuhim dai sakon ya dinga isa mutane kuma ana so hudubar juma'a ta zamanto huduba ce hayya huduba hayya ma'ana rayayyar huduba tana tafiya tare da zamani tare da mutane kada kullum muna huduba wanda yake shekaru aru aru wanda abinda ake karanta a wancan lokacin ya dace da wancan lokaci ne ba wannan lokacin ba ba muna nufin ayoyi da hadisan ba su suna nan tare da kowane zamani to amma wasu qadaya mustajiddat da suke faruwa wanda ya kamata imamai su yi magana akai lokacin da annoba ta rabbulla a lokacin da ake wasu hayaniya lokacin da wasu na shirin zanga zanga a lokacin zabe ya kusa me ya kamata ayi a duk lokacin da wata munasaba ta zo limamai su dinga yin huduba irin wannan kuma kar ai istighlalin manabir ga qadaya shakhsiyya wato liman kar yayi amfani da minbari don kiran kasuwa ga kansa akwai hatsari minbari wurin huduba ne kana wakiltar annabi ne sallallahu alaihi wasallam in ka zo kai wa'azi ka lura da tafiyan mutane menene yake damun mutane a yau ka fadakar in na gyara ne su gyara in na kudaitarwa su aikata su aikata to anan zaka dinga motsar da zakatan mutane akwai lokacin da wani yayi huduba mutumin yana hayaniya da iyalinsa lokacin fita juma'a da da yazo masallaci limami sai ya bayani akan zamantakewa da aka tashi ya ce mana wallahi kamar muna tare da kai a gidana kafin fita kaga an rayar da matsala to haka ake so a dinga duba qadaya munasabat ana yin su lokacin ramadan yazo ramadan za a yi lokacin sita shawwal za a yi lokacin layya za a yi lokacin menene almuharram za a yi kowace munasaba in ta zo za a yi to a lokacin da babu munasaba da ya kamata a yi magana akan ta sai a duba menene kuma yake damun mutane sai a yi magana minbari ba wurin zagin shugabanni bane min ka zage su zagin ka zai gyara su ne gaba ɗaya ma ya saba wa manhaji na sunna da ahlus sunna zagin shugabanni akan minbari in za ka yi musu addu'a Allah ya gyara su kai musu in ba za ka yi ba kyale su da halin su Allah da ya bar su suna shugabancin yafi ka sanin su kuma shine zai saka musu amma ka zo don neman farin jini don neman mutane su ce kai jarumi ne ka tsaya kana zagin shugabanni wannan ba daidai bane kuma bai kamata ka dinga ambaton mutum daya kullun ka ce wane yayi kaza wane yayi kaza wajen kushewa ko wajen yabawa a umumar za a yi za a game bai bale shi wani lokaci za a ambaci wani don shirrinsa a nemi addu'a Allah ya murkushe shi wani kuma don kirkinsa a ambace shi don aikoyi da shi amma kare zama da yawa malamai suna bayani littattafai suna nan game da abin da ya shafi khutba ya kamata mu rayar da masallataimu da yawa masallataimu suna bukatan a rayar da su da yawa suna bukatan a rayar da su na taba baku labarin wani masallaci da hudubar ma allo ne a rubuce yana lilo lilo yake yi hudubar duk mutanen kauyen sun haddace hudubar
liman yazo kawai zai kama abin yana lilo sai ya rike ya karanta safa daya shikenan sai ya zauna in ya tashi sai ya juye safan sai ya sauka ayi sallah. Mun taba tafiya wani gari wa'azi Allah ya sa muka haji da ci juma'a da muka je masallacin limamin yana huduba ga huduba mai ma'ana amma mutanen garin ba sa jin larabcin amma sun haddace hudubar har suna karatu tare da imam. To kaga da yana da kyau a ce suna jin abin da yake faɗa. Kaga kuma ya nuna kenan kullun huduba da yake har suka haddace. To a samu limamai su rayar da hudubobin su. Akwai hudubo littattafai na huduba. Akwai huduba na haramain. Akwai huduba na Salih bin Humaid. Akwai huduba na Sudais. Akwai huduba na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Ga sunan dai akwai huduba al-Hutam al-Minbariyya. Littattafai na huduba suna nan da yawa. Ba wai lalle ne ka bi ka'idar abin da mai huduban yayi amfani da shi mai yun ba zai dace da lokacinka ba ko yanayinka. Kai in kana da larabcin zaka yi kosarima sai ka kawo shi a larabcinka. Ya kodan suka yi imani idan nudiya idan aka yi kira lis salati ga sallah. A shikenan ran juma'a za a kira sallah. Wace kira ne anan annida'u tsani ake nufi kiran sallah na biyu don asali a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin abubakar da umar kiran sallar juma'a ɗaya ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya zo na akan minbari ladani zai kira sallah sai a tashi ayi sallah haka zamanin abubakar haka zamanin umar to zamanin umar musulunci ya yadu mutane sun shigo musulunci da yawa sun zo madina da yawa sun zo makka da yawa. To lokacin sallah zai yi idan imam ya zo ya zauna a minbari da yawa musulmai ba san lokaci yayi ba da sun ji kiran sallah kafin mutum ya je gida ya yi wanka ya yi alwala ya zo ma an bar shi a sallah. Anan ne Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya kawo kiran sallah na farko ya ce to idan lokaci yayi a yi kiran sallah na farko musulmai su san lokaci yayi kowa ya kintsa ya zo masallaci. Kiran sallah na biyu da za a yi to imam ya zauna akan minbari da kaji kiran sallah na biyu to huduba za a yi. To kaga shi yasa ake cewa malam mai risala yake cewa adhanu thani ahdathana banu umayya ago shi saboda Usman yana da tun banu umayya su ne suka haddata ko za ka ce bid'a ce annabi ya ce mu bi sunnar su ai alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin Abubakar Umar Uthman wa Ali saboda haka Umar Uthman shine ya kawo kiran sallah na biyu. To idan kuka ji kiran sallah na biyu ku bar abin da kuke yi min yawmil juma'ati nudiya li salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. To ku yi sauri ku je kiran sallah ma'ana ku je ku gabatar da sallah wa zarul bai'a ku bar kasuwanci. To idan aka ji kiran sallah Allah ya ce min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah na ranar juma'a ta kiran sallah na sauran lokuta fa su ma dole ne mu ansa man sami annida'a falam yujib fala salata lahu illa min udri duk wanda ya ji kiran sallah bai je ya ansa ba to ba ya da sallah sai dai in yana da uzuri sai dai kana da uzuri ko uzurin bacci ko uzurin rashin tsarki ko uzurin nesa na gidanka ya nesa da masallaci. To yaushe ne nida'in idan mutum ya ji kiran sallah bai je ba zai yi laifi? A kiran sallah da muke na yau da loudspeaker ake yi ko in ba don hayaniya ba na ababen hawa da za ka ji kiran sallah a nesa. To amma saboda hayaniyar injina da gine-gine da me mutum ba zai ji da yawa ba. To amma duk da haka ba sauti na loudspeaker ba ne a sauti na mai kiran sallah shi ake magana ana shi ne malamin fiqh suna magana. To yaushe ne mutum zai zama wajibi ya je juma'a masafa na gidanka da masallaci sai in ya kai ya wuce farsahi uku a farsahi uku to nan babu wajibin zuwa juma'a. Wannan fa ana magana idan arabe ne garinka da garin masallacin kai kana nan ga masallacin a wancan kauye masafan yana da tsawo amma idan masallacin yana hade da garin ne
to suka ce wajibi ne mutun ya je masallaci koda ya nesa ne inda a cikin gari ne mun ga lokacin da a garin nan kaf masallaci juma'a guda ɗaya ne ko na kofar mai girma shehu wannan shine masallacin juma'a garin na biyun sa da aka yi shine na na nimeri a wasulun sannan na bakin kogi na ya riga na shaka baji sannan na shaka baji sannan ga sunan yau masallatai a garin nan sun fi 300 ina ji za su fi 300 kaga kenan mutane sun yi yawa ko kuwa masallatai yan sun yi yawa duk da cewa yi hakuri wasu masallatan ba a bukatansu duk da cewa wasu masallatan ba a bukatansu akwai bukatan a duba masafa na tsakanin masallaci da masallaci ana so a hada kan jama'a ne yadda muke haduwa lokaci biyar a masallatan anguwa juma'a kuma duk anguwanni mu zo mu hadu ya za a yi a ce masallaci juma'a gabar da kwalta masallaci yamma da kwalta kuma masallaci ya za a ce masallatan juma'a sahu biyu suna haduwa wancan juma'a da wannan juma'a sahu in an tsaya zai na haduwa wannan limami yana kabbara wasu su dauka cewa nasu ne ya kabbara wannan sun yi ruku wancan suna tsaye akwai bukatan wannan amma ban ma iya faɗan gaskiyan kuma ban ma iya hanawa kuma a yi masallaci a inda akwai bukata amma yau masallatai sun zamanto certificate a wasu wuraren ba sun zama certificate in kana da masallacin juma'a za ka samu kujeran umra ko za ka samu kujeran hajji ko za ka samu suga da shinkafa wannan shi ne mu faɗa wa kanmu gaskiya ko da ba za mu ji daɗinsa ba saboda haka ana buɗe masallaci ne gwargwadon bukata to Allah ya ce idan aka kira mu sallah ranar juma'a mu yi sauri fas'au as-sa'yu anan ba wai sauri na gudu bane na tanadi na shiri ka ji kira to maza kai alwala bal ba lokacin da ka ji kira bane za ka yi alwala hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kassama lokutan sallah wanda ya zo a lokaci na farko ya matsayinsa man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana wanda ya je masallaci a lokaci na farko kamar wanda ya yi sadakar rakumi ne wanda ya je a lokaci na biyu kamar wanda ya yi sadakar shanu na uku kamar rago na hudu kamar kaza na biyar kamar kwai mala'iku kuma suna rubutawa fa wannan sa'ati al-ula da thaniya da thalitha rabi'a khamisa mala'iku suna rubutawa liman yana shigowa sai su nade takaddan idan imam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ya shigo masallaci yana zama akan minbari kai kuma ka shigo sunanka ba shigare kwaddan ba mala'iku sai su nade takadda su zauna su masu saurari khutba to shi yasa ake so mutum yayi sauri zuwa masallaci ara a sati ne sau daya kuma hadisi ya nuna falala da mutum zai samu idan mutum ya yi sammako zuwa masallaci man bakkara wabtakara ka yi sammako ka yi wanka ne daga cikin adabin juma'a mutum ya yi wanka ya sa kaya mai kyawun wankake ya sa turare in bai samu ba ko turaren matarsa in ji annabi sallallahu alaihi wasallam turaren mata na sha din yana da launi amma ba yi da kamshi irin na namu amma namu ne zo kumura ne ko to ka zuba ka tafi in haji me yasa ka ce hadisi ne mana kuma alhamdulillah Allah ya yalwata mana turare dai mutum ba zai rasa ba tunda zaka na da naira 200 ma zaka mika mai turare zai baka 50 ma ada an yi samartaka gayu na da sun yi zamaninsu akwai masu sayar da turare wanda suna
irin roban shelters din nan wanda yake cikin gungunin wannan roban to shine za su sa a cikin ta ranar sai su danne saman sai su dan diba kadan gurgurdan kudin ka in ka taba da taro ne ka bada sisi ne gaya zai je zance sai ya taba masa sai ya shafa sai ya je to irin wannan ma mutum sai zuwa juma'a ka tanadi turare saboda juma'a ka sa kaya mai kyau kai kulliya kai sammako in ka zo kai sallan abin da aka rubuta maka na nafila sannan ka yi shiru ka zauna baka raba tsakanin mutane ba imam yayi hudu ba aka yi sallah annabi yace kaffara ce ga juma'a zuwa juma'a da ziyadatu talatu ci ayyam wato za ka kankare maka zunubi na kwana 10 shine a hadisin da yake cewa wal jumu'atu ila juma'a to wannan wa ziyadatu talatu ci ayyam da karin kwana 3 kwana 10 za a gafarta maka wannan wata garabasa ce kyauta ce Allah zai baka ga waye ga wanda yayi sammako sannan kuma a ranar juma'a ana so mutum ya karanta suratul kahf ana so mu yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam kuma idan mutum ya zo in bayan sallar juma'a ne zai yi nafila a masallacin to yayi raka'a 4 hadisi muslim annabi ya ce idan mutum zai yi sallah bayan juma'a yayi raka'a 4 me yasa hakan malamai suka ce kada jahilai su dauka cewa in kai raka'a 2 su dauka cewa azhar din ne kai 2 dazu da imam yanzu kuma kana yin 2 zai zama 4 a in kai 4 dai an samu azhar ba 6 bane amma kafin nan kana iya kai duk abin da aka rubuta maka kuma cikin ranar juma'a akwai wani lokaci nafiyul min juma'ati la sa'a la yuwafiquha rajulun muslimun huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa ataahu iyya a cikin ranar juma'a akwai wani lokaci wanda ba wani musulmi da zai dace yana sallah yana roƙon Allah wani abu face sai Allah ya bashi to wani lokaci ne wannan lokacin da Allah yake ansa addu'a Abdullahi ibn Salam fa yazo yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta a cikin littafin Allah at-Taura a cikin juma'a akwai wani lokaci da Allah yake ansa addu'a sai Annabi ya nuna masa haka wa na lokacin kadan ne ibn Abdullahi sallam yace kwarai haka ne Annabi ya san lokacin Allah ya sanar da shi amma bai ce ga lokacin ba yace ku nemi lokacin malamai sun yi magana in ba na manta ba sun kai magana kusan 40 kaza ne kaza ne kaza ne amma mafi rinjayen magana wanda dalilai suke karfafawa bai wuce tsakanin lokuta guda 2 ba tsakanin imam yazo ya zauna a minbari kafin har a idar da sallah wannan a dai kaulin kuma ba'dal asr bayan al'asr zuwa faduwar rana wannan matafi karfi akan duka akwai ne littafi mai suna sa'atul ijaba fi yawmin juma'a suna littafi kenan duk maganganun nan ya taro su lokacin ansa addu'a ta ranar juma'a to shine da aka ce mutum musulmi ba zai dace da lokacin ba yana sallah yana roƙon Allah sai wani ce to ai bayan la'asar babu sallah sai aka ce baka ji ba hadisi ya ce idan mutum yayi sallah yana zaune a wurin yana cikin sallah mutukar yana zaune yana addu'a yana jiran wata sallah saboda haka idan kana so ka dace da sa'atul ijaba bayan sallar la'asar ka dukufa kana roƙon Allah lokacin da an sa addu'a kuma mu yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam inna min khairi ayyamikum yawmul jumu'ah yana daga cikin mafificin ranakun ku ranar juma'a fa aksiru alayya min as-salati ku yawaita mun salati a cikin ranar juma'a don Allah idan kana son annabi ka taba rayar da wannan sunna yau juma'a ne bari in yawaita salati ga annabi ko kana shagulgulan ka ne wani ma juma'a ta zo ta wuce mu bai sani ba wani ma sai ya ga mutane suna tafiya ce kada yau juma'a ne to kaga in kiyama za ta yi ma haka za a yi da shi ba shiri ba tanaki Allah ya sa mu gane idan mutum yana son dogon bayani game da abin da ya shafi juma'a da hukuncinta da ladubbanta ya koma littattafai ila madhaniha fi kutubil fiqh a cikin littattafan fiqh da littattafan hadisi za ka samu bayani mai gamsarwa
idan nudiya li salati min yawmil juma'a idan ka kira sallah na ranar juma'a fas'au ila dhikrillah ku yi sauri ku je zuwa ambaton Allah zuwa sallah sallah ita ce anan dhikrullah karatun qur'ani dhikrullah ambaton Allah dhikrullah sallah ta na dauke da dukkan su a sallah akwai ita sallar akwai ita karatun qur'ani akwai ita azkar to idan mutun ya je wato in zai je ya je da waqar da sakina karka ji fas'au kace zaka gudu a'a alaikum bis sakina ku je cikin natsuwa kar a raba tsakanin mutane kuma idan ka zo ka shiga masallaci zaka yi tahiyatul masjid idan baka shiga masallaci ba sai ka zauna a waje kana iya kai nafilanka kafin imam ya zo amma idan imam ya shigo fa ya zaka yi raka'a biyu ka takaita Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ɗayan ku ya zo juma'a imam yana hudu ba falli salli raka'atayn wal yatajawwaz minhuma yayi sallar raka'a biyu ya takaita su don yayi sauri ya gama ya saurari hudu ba ga hadisi sai al-Ghadfani ya shigo masallaci ya zo na Annabi yace kai sallah yace ban yi ba yace tashi kai ga umum kuma hadisin idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn amma idan baka shiga masallaci ba sahu ya hadu da kai a waje ba sai kai tayyatul masjidi ba kuma daga cikin ladabi na juma'a mutun yayi shiru a gaban imam ko kuma a cikin masallaci ko a wajen masallaci matakar yana sauraron khutba malami suka ce ko baka jin sautin imam idan har imam yana khutba a halin khutba ka kama natsuwa tare da akwai wanda suke ganin in mutun yayi magana a halin da baya jin sautin imam baya cikin wanda bai da sallah amma in ka ce da wani kai shiru ma idza qulta li sahibika ansit wal imam yakhutubu faqad laghawt kai lagu kai yasasshiyar magana ko shafan kasa ba a so to ya kuma receiving call fa musiba wani ana hudba din shi yana duba yana browsing wani an yi masa text zai yi reply wai kar an manta to kaga a irin wa'annan sai muga Allah ba zai sa albarka cikin abubuwan da muke yi ba imam yana hudu ba Allah ya ce ka zo kai shiru ka saurare shi kai kuma kana kula da business din ka kargai meeting to sai Allah ya daibe albarkan business din adalin baka bi shi a ka'idar sa ba to ana so idan mutum ya zo ya saurare hudu ba wadarul bai'a ku bar kasuwanci sai da sayarwa haramun ne inda adhani athani da zaran an yi kiran sallah na biyu kasuwanci haramun ne ka sayar ne ko ka saya ne haramun ne anan an kira ciniki ne ba wai ciniki kadai ba dukkan sana'a in kana shago kana sayarwa haramun ne in kana lebura ne kana birkila ne haramun ne makaniki ne haramun ne mai shara ne haramun ne duk wani abu da kake yi na sana'a sai dai wanda aka sa shi tsaron wani abu in ya bar abun ya tafi abun zai yi salwanta to wannan dole shi ya saya amma ba wannan ba kowa wajibi ne da yayin ya ji kiran sallah to ya bar abin da yake ya je wato masallaci Allah ya ce zalikum khairul lakum hakan shi yafi muku alkhairi in kuntum ta'lamuna da ace kun yi sani fa idza qudiyat as-salatu ta idan aka idar da sallah fa me kamata ku yi famtashuru fil ardi ku yadu cikin kasa ku je neman abincin ku ana ka ce in an kira sallah haramun ne ku yi kasuwanci to yanzu in bayan an idar da sallah kuma an ce ku je ku yi kasuwanci wannan umurnin ya matsayin ta malaman usuli suka ce za ta koma kamar matsayin ta na da kafin a kira sallah me hukuncin saye da sayarwa halal ne to hakan nan yanzu bayan an ce kada ku yi saye da sayarwa an kira sallah bayan an idar da sallah aka ce ku je ku yi harkar ku to wannan umurnin yana nan kamar na da halal ne ku je ku yi harkar ku ashe kenan a musulunci babu hana aiki ranar juma'a wasu na ganin kamar taimakon addini ne a ce ranar juma'a ba za a yi aiki ba me yasa za a ce rashin aiki ranar asabar ne ko ranar lahadi ne ko wane ne me yasa ba za a ce ni in ne na kafa gwamnati wai zan sa juma'a ya zama shine ranar da babu aiki to a musulunci ba a yadda ka bar aiki don ranar juma'a tunda gashi kana yi kana tunda safe kana yi kuma abin da ma yasa aka ce aka wajabta wankan juma'a wanda ba mu yi magana ba duk da muka ce mutum ya koma ga littattafai wankan juma'a asalin dalilin da aka shar'anta
annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo masallaci za a yi sallar juma'a masallaci kuma gashi kasa ne ba iska ba meye ga mutane wani yayi lebarancin sa wani yazo daga sarar itace mutane sun cika masallaci jiki ya duk wato kannin jiki ya tashi anan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wankan juma'a hatta ya shar'anta kuma sa turare don kowa yazo yana cikin kamshi ibada cikin kamshi yafi dadi akan ibada cikin karni amma fa ba da turaren aljanu ba ha wani zaifa wani waye turare wannan turaren aljanu suna so a zo a shafa a zauna a farin tabarma a sa wani dogon hula ba wannan bane ana so a ji kamshi annabi sallallahu alaihi wasallam yace hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa waj'ila al-qurratu 'ayni fi as-salah an so min a duniyar ku turare da mata kuma an samu farin ciki na asal turare na sa farin ciki wa mutum ka shiga wurin mutane idan suka ji kamshin turaren za su san cewa eh kai mutum ne amma da ka shiga suka ji wani karni za su ji ba dadi tare da ba kai din mutum ne har yanzu nan amma dai mu dinga amfani da turare musamman kuma a lokacin da zamu zo juma'a to ina kai idan da sallar juma'a Allah ya ce kuje ku nemi abincin ku fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah kuje ku nema daga falalar Allah wazkurullaha katira ku ambaci Allah ambato mai yawa hadisi da yawa sun zo akan bayanin falalan juma'a da kuma irin abin da ya kamata a yi daga cikin hadisin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Abi Huraira man ittasala yawm al-jum'ah ghusla al-janabati thumma raha fi sa'ati al-ula wannan shine wanda muka karanta wanda yayi wanka irin wankan janaba ran juma'a man ittasala ghusla al-janabati ghuslan ka ghuslihi lil-janabati ko idan mutun yayi wankan janaba in kana da janaban kai wanka shi yasa kace man ghassala wa ittasala din shi ma malamai sun fassara to anan mutum wankan da zaka yi na juma'a baya da bambanci da sifar wankan janaba shi yasa aka ce mutum yayi wanka irin wankan janaba to idan ya tafi masallaci in a lokaci na farko ne ga darajar sa na biyu ga darajar sa na uku ga darajar sa kuma dai hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yace ghusl yawmal jum'ati wajibun ala kulli muhtalim duk wanda yake balagagge mai hankali to wajibi ne yayi wankan juma'a kuma yace siwak shi ma sunna ce haka sa turare malaman fiqh suna cewa wankan juma'a dole ne a hada shi da tafiyar juma'a musamman ma mazhaba kenan kamar sha biyu zaka zo gida kai wanka kana gama wankan ka ka shirya sai ka kama hanyar zuwa masallaci to ya idan mutum yayi wankan sai yayi shagaltu da abubuwa fa ne ta sala summa shtagala binawmin aw aklin ne ne na manta lafazin yace zai mai da wanka in ka ci abinci ko ka yi bacci yace zaka sake wanka to wannan ijtihadi ne jazakumullahu khaira to amma mecece aka sa aka shar'anta wankan me dalili muka ce tsarni dake jikin mutane ana so a kawar da shi a zo ibada cikin kamshi saboda haka idan ka yi wankan juma'a ka sa turare sai ka je wajen aikin ka aikin ka kuma irin aikin wahala ne ka daga wannan ka daga wancan ka daga wancan sai gumi ya fito ma karni ya taso ma ba ka ce kai wanka din juma'a ba don hikimar wankan babu ita saboda haka zaka sake wanka don har yanzu kana da karni a cikin amma idan kai wankan juma'a misali mutum yayi wanka ya fito masu zuwa kasuwanni a kasuwa babu gurin wanka mai kyau ka tashi ka je gida kuma kai wanka ka dawo wani aiki ne yayi niyan wankan sa na juma'a da safe yazo masallaci yazo shagon sa ya zauna ba wani aiki yake ba yara ne suke aiki ko kuma yazo ofishin sa ya zauna da ya tashi ma sai ya ƙara fesa turaren ya ƙara kamshin ga kayan sa ba datti jikin sa ba datti idan ya je sallar juma'a za a ce bai yi wanka ba yayi wanka kuma mu duba addini mu na musulunci kullun yana duba mana sauki ba tsanani ba sannan kuma na
Allah madaukaki yace fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi munkaranta wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha katira ku nema daga falalar Allah kuma ku ambaci Allah ambato mai yawa kaga ambaton Allah bai da iyaka wadhkurullaha katira ya ayyuhal ladina amanu wadhkurullaha dhikran katira والذاكرين الله كثيرا والذاكرات اذا لقيتم فئه فاثبتوا واذكروا الله كثيرا اكو انا انا ce mana mu ambaci Allah mu ambaci Allah mu ambaci Allah ambato mai yawa to ambaton Allah nan fa wato mutun zai kai darajar da bai yi tsammani ba annabi ibrahim ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ka ga al'ummarka aljanna din nan fa ko ne babu dashe dashen sa shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar kalmomi ne suna da saukin fada sauki a harshe nauyi a mizani abin so ne a wajen Allah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim duk wanda yace subhanallahi wa bihamdihi sau 100 ayini Allah ya annabi yace za a kankare masa zulubin sa koda kamar kunfan teku ne subhanallahi wa bihamdihi kafa 100 daga gidanka bayan sallar asubahi zaka zo daga masallaci zaka zo gida zaka bade shi ka zama kana da irin wa'annan azkar din kana yin su a tsakanin wasu abubuwa ka tashi daga gida zuwa masallaci ka dauka kanka wani azkar zaka yi ka saba da shi Allah ya ce wadhkurullaha katiran ku ambaci Allah ambato mai yawa la'alla haka ne ko la'allakum tuflihun don ku rabota ba la'alla na mai yawa bane tabbaci ne la'alla daga Allah lalle za ku rabota idan kuna ambaton Allah ambato mai yawa حديث هذا بات دغ رواه البخاري ومسلم دغ ابي هريره رضي الله عنه ان صلى الله عليه وسلم قال نحن الاخرون السابقون يوم القيامه موني اكرشي اما فا موني فرقو لن تاشين قيامه موني كشن الامه انا الدنيا اما موني فرقو القيامه سيجي بيد انهم اوتوا الكتاب من قبلنا سيدي سو ان باسو لتافي غبانمو wannan ranar kuma juma'a sun nemi su same ta yahudawa suka je asabar nasara suka je lahadi mu Allah ya datar da mu ga juma'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake yana cewa adallallahu anil jum'ati man kana qablana al'umman da suka shude gabanin mu Allah ya batar da su ga ranar juma'a fa kana lil yahudi yawm as-sabt wa kana lin nasara yawm al-ahad fa jaa Allahu bina fahadana li yawm al-jum'a sai gashi Allah ya kawo mu ya datar da mu ga ranar juma'a wannan rana mu ga girmanta a cikin zakatanmu mu yi mata abin da shari'a ta nema mu yi kuma mu dinga zuwa masallaci juma'a kafin imam ya zo ba sai liman ya zo ya fara hutuba ba kafin liman ya zo ka zo ka halarci juma'a da ladabi da biyayya kuma ka yi shiru har a idar da sallah don ka tashi da wannan lada mai girma ranar juma'a tana nan a cikin gidan aljanna ita ce yawmul mazid ranan dadi a wajen yan aljanna Allah ce wa idza ra'aw tijaratan idan suka ga tijarasu ma'ana anan Allah yana zargin halin da wasu mutane suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hudba suka bar shi suka je wato taran wato kayan kasuwanci yayin da suka ga kayan tijara aw lahwa ko kuma shagalin su kare kadin da suke yi in faddu ilaiha sai su dare su je wurin wannan abin da ake yi watarakuka qa'ima sai suka barka kana tsaye Annabi yana tsaye yana hudu ba suka tafi sai mutane kadan ne suka rage sai Allah ya ce ulka ce da su ma indallahi khairu abin da ke wajen Allah da zai baku yafi alkhairi min allahi akan wannan wargi wasanni da ake yi wa min tijara da kuma kasuwancin da ake yi saboda haka tafiya kasuwanci ko duk abin da yake da alaka da kasuwanci idan lokacin ibada yazo a dakatar wallahu khairur raziqin Allah shine mafi alkhairin masu arzikawa duk wanda yace zai baka innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulun wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم
الذين آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون الله مدوكك يتي إذا جاءك المنافقون إذا منافقين سكا زومك يا كي منذ صلى الله عليه وسلم سابون سورة بسم الله الرحمن الرحيم سورة المنافقون منافقنا سورة تي لتكي مغانا أكا منافقي الله كراتا سورة المنافقون دومين أمبتو لابارن سورة تي وانا اتجس أكو سورة المنافقون منا دا سئلي إلي أكو سورة المنافقون القبرى دا الصغرى لين اتجس سورة التوبة اتمتا كنيتا منافقي هر أنا تي دا اتا الفاضحة mai fallasa mai kunyatawa to wannan kuma sura ce da take magana akan munafikai wane ne munafiki ko menene munafurci kafin mu shiga fassarar surar ita kalmar munafurci annifaq an dauka ta ne daga annufaqa annufaqa wato wani irin rami ne da kurege ke daukawa yarbu ita ce kurege ba tana yin ramin ga ramin kofan da aka san tana shiga sai kuma taje ta yi wata kofa ta tona sai taje ta bude ta wani wajen to amma wannan din ba ta bude a san cewa akwai ramin ba za ta yi wata alama ne ta bari ran da abu ya bace mata anan sai ta fito ta security gate din to wannan ramin ita ce annafaqa shi yasa ake cewa nafaq ramin cikin ƙasa ana ce da ita nafaq ba to munafiki yana da irin wannan siffa yana nuna a zahiri sabanin abin da yake boyewa kamar yadda wannan dabbar ma ta nuna wa mutane ga ramin ta amma kuma ga wani kofa daban a gefe asalin ma'anar munafirci a shari'ar musulunci ita ce izharu khilaf ma fi ad-damir an yuzhira al-insanu al-islama wa yubtina al-kufra mutum ya bayyana musulunci ya boye kafirci ya zauna cikin musulmai malamai sun yi bayanin cewa munafurci bai samu ba sai a madina musulmai a makka babu munafiki amma yahudawa suna nan a madina lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira yahudawa suna nan cikin gabansu suna ganin musulunci abu murkushewa ne da aka zo aka yi yakin badar sun ga cewa musulmai sun yi nasara shine suka nuna bari su ma su nuna suna da musuluncin amma kuma suna boye da shugaban su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin to wannan anan munafirci ta fara shiga cikin addinin musulunci surorin da suke magana ayoyin da suke magana akan munafirci kamar da Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa kada an yakuna al-Qur'an kulluhu fil munafiqin yace ya kusa Qur'anin ma gaba ɗaya ya zama yana magana akan munafikai duk inda ka je sai an yi magana akan su maganar su halin su siffar su kuma ka duba surat al-baqara Allah madaukake ya magana akan muminai ayi guda hudu akan mushkafirai ayi guda biyu akan munafikai aya goma sha sha uku ko sha hudu akan munafikai wannan a wannan surat al-baqara a farko kenan wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir kuma idan ka karanta siffofin munafikai da ke cikin littattafai wallahi abun tsoro ne yawanci muna da siffofi a magana a aiki ga sunan dai wanda akwai buƙatar mu san cewa ya suke don mu kiyaye Allah madaukakin sarki a wannan sura yace bismillahir rahmanir rahim idza ja'akal munafiquna idan munafikai suka zo maka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam qalu sasje nashhadu innaka la rasulullah lalle mun shaida kai manzo ne daga Allah wallahu ya'lamu innaka la rasul Allah ya sani kai manzon sa ne lalle wallahi Allah ya san kai manzon sa ne wallahu yashhadu sai dai kuma wallahi Allah yana shaida cewa innal munafiqina lakadibun lalle munafikai ƙarya suke kaga siffarsu ta ɗaya kenan suna faɗan sabanin abin da ke cikin zukata nashhadu innaka la rasul mun shaida lalle kai manzon Allah Allah ya ce Allah ya shaida kai manzon Allah amma su fa ƙarya suke
daga cikin sifar su ittakhadhu aymanahum junnatan sun dauki rantsan su garkuwa kariya duk mai yawan rantsuwa munafiki ne wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa shikenan ya gama to rantsuwa akan kariya rantsarantsai da ittakhadhu aymanahum sun dauki rantsarantsan nasu junnatan garkuwa suna kare kansu ne wa saddu an sabilillah wannan ma siffar su ce suna hana mutane bin tafarkin Allah innahum sulalle su sa'a ma ya'mal makanu ya'malu wato abinda suke aikata ya munana wannan ma siffa ce abinda suke aikatawa ya munana wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslimun gace kada ku yi barnan sa wallahi mu gyara muke kullum barnan sa shi gyara ne kuma mutumin kirki ba zai kubuta a wajen su ba duk gyaran ka kai abin zargi ne wa min alladina yalmizuna almutawwi'ina aibata mutum kuma ga rowa ga kasala wajen addini suna ganin yaudaran wato Allah ma sun ce suna yaudaran sa innal munafiqina yukhadi'una la wa huwa khadi'u wa idha qamu ila salati an sun tashi sallah da kasala sai riya ai service in wani zai gani za a gyara in ba a gani kuma in ana gani to kar ka yi don a ganka ka yi don ya ganka shi Allah yana da cikin sifar munafiki rashin ambaton Allah wala yazkuruna Allah illa yana da cikin sifar munafiki rashin tabbata akan manufa guda mudhabdhabina baina dhalika yau yana wannan gobe wannan yau wannan party gobe wannan wannan siyasa gobe wannan wannan ba munafurci bane ah na siyasa wannan abun ku ne na duniya ku kuka sani an ta'ala mai gure duniya mai yawa ka shiga an yi maka ba dadi dama don duniya ka shiga an yi ka ba dadi ka ta to amma akan sha'anin addini to ba a so a ganka yau kana can gobe kana can ka tsaya tsayyawa guda ai zakai addini ne bayan ka tabbata da shi gaskiya insha Allah bi idnillah za mu fidda sifofin guda 10 zuwa 20 ko gobe in Allah ya kai mu za mu karanta kafin mu shiga karatu na ga lokaci ya zo za mu takaita anan Allah ya sa albarkaci abinda muka samu Allah ya gafarta mana amin ya gafarta wa iyayen mu da malumman mu rayu Allah ya ba su albarka amin Allah ya gudanar da gaskiya har sunan su wanda suka riga mu kuma Allah ya gafarta musu amin wanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya amin kuncin rayuwa kuma Allah ya yaye mana masu taimakon addini Allah ya taimaka musu amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum